Nema nace in kai wa ɗaya kofar gidan nan. Ma kurci ai mawadaci. Assalamu alaikum. Oke, kana zuro ne? Ka gane na zo kofar gidan su budurwata ne yanzu amma ina zuwa. Minti 5 ya yawa insha Allah ga wani yaro nan za a yi. Yaro barka ne. Wa yaro. Ko ba yaro bane? Wai. Allah sai luba za ka kira mu a Sai wa? Sai luba da Allah ka shiga ka ce ana sallama. Bata baka labarin waye ni a gurin ta ba? Saurayin ta ne ni. Jira nake ce fito tana wanka ce kwalle ta zo ta samu kofar gidan. Ni za ka aika? Saurayi kuma? Amma gaskiya wannan ne haka ne ta zubar mun da mutunci. Ban gane ka zubar mun da mutunci ba. Kai kana yaro karami kace saurayin ta? Yaro karami bai tantance ba? Wa yaro karami ma tukuna? Shekaran ka nawa a duniya? Waye ni? To kai shekarun ka nawa? Tama 123. Kai haba da Allah. No. Aljani ne kai kenan. Wani aljani? Allah kuwa. Mu da muka gajiya muka ga yau. Gobe ma muna raye muna sarar za mu kai shi. Allah ka shiga ka kira ta. Sa'idan ka ba. Ya malam. Yawa. Yanki ne da kin hudo kenan. Na fito. Wai wannan yaron dan aiken nan naku ne yake magana cewa wai saurayin ki ne shi. Yi wallahi ni har da zan juya fa. Ni ban ma san shi ba. Shi kan je ba mu samo shi ba a wurin aiki. Ta samo shi ba zai rufe mana aikin irin sai ce ba saniya. Haba. To kai yanzu kana dan aika din zaka zo kana magana cewa in ce zan aike ka. Ka sani ko waye? No. Ai in wani abu kake nema, gwara in baka kai kai. Kaga zo in baka shawara zo. Basir zaka ba. Dole ba kaida ma mutum ya ci uwa bari dole iji shawara zo. Ka kama sana'a. Wannan kwamban da kake kana nuna yanzu ga mai arziki ya zo ya yi maka dukan kadanya. Ban gane mai arziki. Ban gane ba. Yanzu da ta to ba wajen su tafi ba. To neman aure. Dogo maganin gajeren malam. To nawa ne suka auren babu sana'ar yi? Allah zai ka sana'ar. To shikenan. Shi ya ba kansa? To. Kin balla Allah ba na son gayen munafurci. Bari ma in same ta kawai. Yaya in tsaya ko in tafi? Ranka yi da ci gaba da gahi. Ban gane ci gaba da gashi. A to. In tsaya ko in tafi? In ka ga dama ka mutu anan. Kaga ka kula da wayannan ka ta faɗi mai wai ijama masifa. To Akwai police yan duk girman kan nan naka police yan za kwan. Ni wallahi kaga mutum sai ka ce wani aljani. Ni ma da nazo kin ji me yake ce mu wai shekararsa wai 100. Ya na wuce ko tsaya. Ko ka tafi wata tsaya kake muni? Gaskiya ne annabi wai kai dama dan aika ne a gidan mu. Allah yake magana Allah cewa ka azurta mu ko dan maganin walakanci. Kin banza kin wabi kudin ma za su kare. Wata ran a kafa da zo. Ka kula da wai ka za ta faɗi ko Da bani. Abu ne na Allah wannan ai. To. Kin gane? Gaskiya tunda kin ce wai dan aika ne na gida kamata yake ga dadi gaskiya ya kore shi.